Yaren Faransai shine yare na biyar a duniya wanda aka fi amfani da shi, sannan kuma yare na hudu akan internet. Duk wannan saboda wata kungiya da ake kira OIF, Organisation Internationale de la Francophonie. Wata kungiya ce wadda ta hada kasashe da yawa a cikin duniya waɗanda ke amfani da yaren Faransai a cikin kasashen su ko kuma suna wata hulɗa ne da shi. Kenan mutanen France ba su tsaya iya kasar su ba kawai France, face sai da suka yada yaren su Faransai a fadin duniya gabaki ɗaya, wanda hakan yayi sanadiyar samar da watan kungiya ta OIF, Organisation Internationale de la Francophonie. Ita ko watan kungiya ta OIF ta yi sanadiyar kasancewar yaren France yare na biyar a fadin duniya gabaki ɗaya, sannan ya samu daraja sosai. Sai kasance kasashen mu da yawa na Afrique de l'Ouest sun kasance suna cikin watan kungiya. Daga cikin su akwai Niger, Mali, Burkina Faso da sauran kasashe. Sai yanzu Niger ta ce ita yanzu babu watan kungiya, ta fita ne daga cikin kungiyar OIF, Organisation Internationale de la Francophonie. Tambaya nan ita ce, wani dalili ne yasa Niger ta ce yanzu ta rabu ne da watan kungiya ta OIF? A hali yanzu dai babu amsa. Ko kuma zamu iya cewa kasancewar yanzu Niger tana kokari ne ta rabu da duk wani abu da ya danganci Faransa, duk wata organisation, duk wani projet, duk wani abu dai inda aka ce maka akwai hannun Faransa a ciki, to yanzu Niger tana so ne kawai ta rabu da shi. Saboda Niger ta ce yanzu ta kori Faransa ne gabaki ɗaya, saboda haka babu wani abu na Faransa kuma da ya kamata a ce 'yan Niger suna amfani da shi. Wataƙila saboda haka ne, to kuma dai me kasancewar Niger yanzu ta fita officiellement a cikin kungiyar OIF, wannan babban rauni ne ga watan kungiya ta OIF. Saboda Niger 27 millions d'habitants ne, ana considérer su ne gabaki ɗaya en tant que francophone wadanda ke yaren Faransai kenan. Yanzu kasancewar Niger ta ce babu ta tare tiran kanta daga cikin kungiyar OIF, kenan hakan zai sa ne a cire 27 millions d'habitants kasar Niger gabaki ɗaya daga cikin watan kungiya ta francophonie kenan, wanda hakan zai sa ne yaren Faransai ya kasance ya samu ya rage daraja ba kamar yadda yake ba a da. Idan a da misali ya kasance yana 100% ne, to yanzu ba zai taba kai 100% ba. Tunda ma ba ma iya Niger kawai ba, hatta ma Burkina Faso ita ma yanzu tana kan wata hanya ne domin ta fita daga cikin kungiyar OIF. Ita ma Mali ana sa ran cewa ita ma za ta bari, saboda gabaki ɗayan su AES ne, abubuwan su suna tafiya ne tare, duk wani decision da ya danganci ci gaban su galibi suna yin shi ne tare. Ita dai watan kungiya ta OIF wani amfani take da shi a cikin kasar mu Niger? Zamu iya cewa kusan amfanin komai ba ta da shi, illa kawai amfanin kansu. Kuma watan kungiya an gina ta ne cikin yamai 1970 har izuwa yanzu. Amma tambaye su aka ce shin me suke tunani game da watan fita da Niger ta daga cikin kungiyar su, sai suka ce da gaske ne idan wani dan ahali zai rabuwa da ahalinsa hakan yana da ciwo sosai. Ma'ana suna nufin kenan Niger da kuma kungiyar OIF da ma France da sauran kasashe gabaki ɗayan su ahali guda ne, saboda suna cikin kungiya guda da ake kira OIF. Suka ce amma kowace ƙasa tana da 'yancin yin abin da ta ga dama, ba za su iya hana man Niger ba ta yi abin da take so. Suka ce tun da ma Burkina Faso ita ma tana kan yin wannan, sannan ana tunanin cewa Mali ita ma za ta yi hakan. Suka ce wannan ba komai bane, kasancewar ma wasu kasashe kuma su ma suna ci gaba ne da shigowa cikin watan kungiya ta OIF. Kenan suka ce wasu na fita ne, wasu na shigowa. Shin kasancewar yanzu Niger kokarinta shine ta rabu da komai na Faransa, amma yanzu ma suka iya fita daga cikin kungiyar OIF, Organisation Internationale de la Francophonie, shin Niger za ta iya rabuwa ne da ma yaren Faransai gabaki ɗaya?